Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Allah ya yi wa darakta Nura Mustapha Waye rasuwa, daraktan nan na shirin Izza So. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullu nafsin za'iqatul mauti. Dukkan wani mai rai dama Allah ya ce mamaci ne, a kwana a tashi sai ya mutu. A yanzu muke samun wannan sanarwar rasuwar daga bakin wato Lawan Ahmad, jarumin nan na Izza So mai suna Umar Hashim, aboki ga daraktan wato Nura Mustapha Waye. Kamar yadda kuke gani haka Lawan Ahmad din ya saka a shafinsa, mintuna kaɗan da sawa muka gani, inda Lawan Ahmad ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya karɓi rayuwar Nura Mustapha Waye, daraktan Izza So. Za a yi jana'izarsa karfe 11 na safen nan a gidansa Goron Dutse Primary, insha Allah. Allah ya yafe masa kurakuransa, amin. Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani, amin. Babu shakka wannan mutuwa ce wadda za ta jijjiga duk makallata shirin Izza So, kuma mutuwa ce wadda za ta jijjiga dukkan 'yan Kannywood, domin babu shakka darakta Nura Mustapha Waye fitaccen mutum ne, haziƙin mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kamala, wanda babu shakka duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ji wato takaici, ko kuma mu ce sai ya ji baƙin cikin mutuwarsa. Nura Mustapha Waye babu shakka mutum ne mai riko da addini, mutum ne wanda babu shakka duk wasu al'amuransa da addini yake tafiya. Kamar yadda duk wanda yake kallon shirin Izza So ya san cewa abubuwa na addini ake a cikinsa, kuma mutum ne mai kiyaye shari'o'i na addinin musulunci. A cikin Izza So duk wani abu da kuka ga an yi na addini, walau hadisai walau waye, Nura Mustapha Waye shine ya sanya. Allahu akbar. Dama shi yasa aka ce mutum ya aiwatar da abubuwa mai kyau wanda za a yabe shi da su bayan mutuwarsa. Nura Mustapha Waye babu shakka ya cancanci yabo. Dukkan wani ɗan Kannywood wanda ya san shi suka yi mu'amala, wallahi sai ya gaya maka mutum ne mai kirki, babu wani wanda zai gaya maka aibinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu shakka an yi babban rashi a Kannywood, babu shakka an yi babban rashi, domin samun irin Nura Mustapha Waye a Kannywood babu shakka zai yi wuya. Mutum ne wanda duk inda kake neman mutum mai kamun kai da riƙon addini, Nura Mustapha Waye ya kai nan. Babu shakka sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, domin ni kaina nan da nake wannan labarin na san shi, kuma zaman da muka yi da shi babu shakka mutum ne wanda ɗaukakarsa ta duniya bata sanya shi yana yi wa mutane ɗagawa da girman kai ba sam. Lokacin da ake Nura Mustapha Waye daraktawa ne, lokacin da ya zamo na ɗaya a daraktoci, wallahi lokacin babu wani wanda zai ce maka ya masa girman kai. Allahu akbar. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Insha Allahu nan da zuwa karfe 11 za ku ga mu ɗauke da bidiyon yadda aka yi jana'izar tasa a wannan tasha tamu, insha Allahu. Tunani nake har ma ina yin jimami, ina tuno da wannan rana, aikin ka bai karɓar ka. Bismil ilahi Allah kalikin halittu, kai halittu a ciki kai mu mutane, sannan kai aljanu har ma dabbobi jam'u, tsuntsaye duka har ma kwari fa dukansu, ba wanda zai rage a cikinmu idan mutuwa ta zo. Jama'a na yi sallama a gare ku wannan rana, wani baiti na ɗauko wanda zai sa jiki ya yi sanyi, na abin da ya zamto wajibi kuma dole a kanmu. Rabbi na roke ka ka bani ilhama na karanta, na tunawa mutane hadarin ta wannan rana. Jama'a mi tunani duniyar nan ba komai bace,
mi tunani sosai kullum raguwa fake mutuwa yau ta zo ta ɗauki waninka kana gani wata ran a idanka za ta zo ta ɗau abbanka ka sani wata ran kwa kanka za ta juyo ɗan uwa Dan uwa ka ji tsoron mutuwa ka rage halaye, kar ka manta dan uwa kulli nafsin za'iqatul maut. Dukkan rayayye wataran zai zamo matacce, halin da ka aikata ka sani shine zai bi ka. Rabbi ya tanaje shi har nan izuwa ran tsaiwa. Mutuwa mai yanke kauna tsakanin duka masoya. Mutuwa mai yanke kauna tsakanin ɗa da iyaye. Duk irin kaunar da ke a tsakaninku ba ta barinku. In lokaci ya yi ba jinkiri sai ka tafi, gata ba ta da magani balle mu magancewa. Jama'a mi tunani rayuwar nan ba ta da tabbas, yau sai ka ji wancan ya mace kuma bai shirya ba. Kai ma kai tunani lokacin ka yana nan duba, ko ka shirya mata ko babu shirin ka dan uwa, za ta ɗauke ka kaji ka bari ayyo binnewa. Komai kankantar yaro mutuwa ba ta bar shi ba, komai girman mutum mutuwa ba ta bar shi ba shi ma. Komai mulkinka komai girman sarautarka, komai kudinka komai dukiyar da ka tara, talakan ma kai ma ba za ta barka ba dan uwa. Ko ɗan wane ne kai ko ke ‘yar wace ce, idan mutuwa ta zo ko mahaifinka ne shugaban ƙasa, ba za ya hana ba ɗaukar ranka kaji ɗan uwa. Wane ne shi mata kansa yake yi duba. Iyayenka na yin kallo ranka ai zarewa, baka shirya ba yau gashi ta zo ta zo. Ka kuskure musu baka ci abincin ba za su yi fito da wannan shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Wanda ake sallar da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ورحمة للعالمين. صلاة الله غاية ولا منتهى ولا ابتداء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الصادق الحق نوره ورحمة للعالمين نوره. عدد من مضى بخلقك ومن بقي ومن شهد ومن شهد صلاة تستلهم الأرض وتريد بالعين
الفاتح صلاة الله سلام ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الصادق الحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره على من مضى بمكة ومن بقي ومن شهد ومن شقي صلاة تستغرق الأجر وتريد بأجل سلام الله سلام ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله jama'a duka taimaka da masu haƙa fi sabilillah. ai dala 20 fatan Allah ya sada shi da wanda yake kauna shi Allah ka yafe mata Allah ka yafe mata Allah ya bashi wannan shahada Allah ka ba mu hakuri duk wanda muka rasa Allah ka musu afwa idan nasu wanda aka rarrasa kwanan nan Allah ka ji kan Allah ba mu hakuri mu da amin kai san kowa Allah ka ba mu hakuri ka mu tazo Allah ya sa mu cika da imani Allah ka bi kyawun karshe Allah ka ba mu khatimatu shahada karanta Fatiha da alam na sharaha a rinka taimaka da fi sabilillah taimaka da masu haƙa fi sabilillah taimaka da masu haƙa ya Rahman sha biyu ya Rahman sha biyu ya Rahim sha biyu ya Rahim sha biyu ya Gaffaru sha biyu ya Gaffaru sha biyu yanayin da muke ciki a ƙasa Allah ka mana langwami Allah ka mana sauki Allah ka yi mana wannan musibu ƙauyuka da ake far musu Allah ka sa su cikin aminci wanda suka rasu Allah ka ba su shahada da alfarmar sai na rasu sallallahu alaihi wa Allah ka tsare muka tsare imanin Allah ka sa mu cika da imanin karanta Fatiha da alam na shara'a kowa da bukatunsa Allah ka biya masu wanda suka zo daga gurare daban-daban da wanda za su zo nan gaba don da aliyan nan Allah ya kawo su mai da su biyan su lafiya Allah ya sa amin يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما فيه الملك الدائمة البداية آمين اللهم صل على سيدنا محمد على الفاتح لما أمر الكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة